wallahi na saka gidan nan abu. What? Haba. Kai wallahi ni Najeriya ma barin ta zan yi na saka gidan nan abu. Malam me zafi haka? Kai baka ga zan dauki gidan nan in sa shi abu ba ai barin Najeriya ma zai. Malam gidan zaka sa abu ne? A'a idan zaka tani ka zo ka tani idan ba zaka tani ba ka san naka gu. Kai malam ka cikai ne. Allah zo ni. Ku tafi mana. Malam, kana yi anan guri ne? Kai ya faru ne? Ina ruwanka? Ni da ce ina ruwana daga kiwo na da ka dabbobi na shi kuma ka zo ka tare mana hanya. Ba za mu wuce ba kenan? Ka ga su can su tsaya. Kaga kama mun mu. Kama me za? Buɗa mun Ni daga kiwo na da buɗa. Me za? What? Wannan za mu To ka ba za ka san? buɗan kai dai kawai ka buɗa mun. Ka buɗa mun. Me za ka sa shi gini? Kai, gini fa, aradu. Ga amma fa kai sufari, wannan ai kai ne sufari ka. Kai, wannan Ka buɗa ma. Bari in buɗa ma. What? Bari in tallafo mata. Maza ka saka shi. kai, aradu. Kai, aradu na gashi, aradu zo ka karɓe ni. Kai, buɗa mun. Ana buɗa. Kai, aradu. Kai, wai kai. Kai. What? Aradu. Ɗan Fulani. Ɗan Fulani. Ina jin ka. Wannan ginin. Ina jin ka na she ka faɗi kawai maganar ka. Kai, ni abin da nake Ni ba na ɗauko gidan nan na saka shi a nan. Amma ka ga ya. What? Yanzu ba zai ɗauko ba na she yanzu gaskiya mai ɗauka wannan gini. Ya saka a cikin aradu wannan ba ƙaramin shin kai ba ne. Shin kai ne sosai. Kai ka taɓa gani an ɗauki irin gini irin wannan an sa a cikin buhu? To ko ba yanzu ba ɗan Fulani. Ko ba yanzu. Ina za ka kai shi? Sai na saka gidan nan a cikin buhu na tafi Amerika. Ko ba yanzu. Ka sa gida a cikin buhu? Sai na bin Najeriya. Aradu ni ba zan iya ba. Wannan abin ka je ka shi gaba da yi ni ba zan iya ba. Ba za ka iya. A ba zan iya ba. Alkurani ma bin ka zan yi. Wallahi sai na fi ka.